Ya fi dare duhu, kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Ganin suna shirin tafiya da sauri ya juya da niyyarsa ta barin wurin, juyawar da zai iya ci karo da mutum. Nabil ne ya kalle sa ransa ɓace kafin ya gyara tsayuwarsa ya ce, Sunana Nabil Abdulhamid Mani, wanda ya taso cikin so da gata da ilimi. Komai nake so a duniyar nan ana min ko da ba a so. Amma saboda ba a son raina ya ɓaci sai an min. Abin da ya sa ni sanar da kai wannan saboda na hango kana niyyar shiga gonar da ba taka ba. Kwanaki 4 da dawowa ta karatu daga ƙasar England, kuma daga kallo ɗaya na ji ina son sana 'yar uwata, kuma ba wanda ya isa ya hana ni son ta ko mallakarta. Tun da ya fara magana Nasir ke dubansa sai har ya kai aya, wani shi'umin murmushi ya yi bai ce komai ba. Nabil ya ce, kuskuren da za ka fara yi a rayuwarka shine shiga gonar da ba taka ba. Idan kuwa ka yi kuskura haka, wallahi zan iya kashe ka akan abin da nake so, ya faɗa da babbar murya. Sai lokacin Nasir ya sake yin wani murmushin tare da gyara tsayuwarsa ya runguma hannayensa a ƙirji. Ya kalli Nabil ido cikin ido ya ce, Sunana Nasir, sannan bana kuri kuma bana yaban kaina dan a so ni, ko ba wannan ba ma ai yaban kai jahilci ne. Sannan a shirye nake da ɗaukar kowane irin hukunci a kan sana, har ma da kisan da ka ce. Yana kaiwa na ya juya ya fara tafiya cike da zafin zuciya. Karo suka kuma ci da Alhaji Abdulhamid, aiko dukansu suka zuba wa juna ido na wani lokaci. Nasir ne ya fara daga hannu da cewa afwan. Daga hannu ya yi alamar ba komai. Na gode, cewar Nasir ya ci gaba da tafiya yayin da Alhaji Abdulhamid ya bi shi da kallo, gabansa na tsananta bugawa. Hajiya Mariya ce da Nabil suka taho da sauri tana cewa, ina ɗan iskan yaron yake ne? Ya isa ya faɗa wa Nabil baƙa sannan ya ce zai kwana lafiya? Uban waye ubansa a garin nan da ƙasar nan? Nasir yana jin ta, amma saboda bai so Ammi ta gansa sai ya ƙara sauri zuwa wurin motarsa, sai bai san kuma yadda suka ƙare ba. Ammi kuwa da ta ƙara sosai ta hangi Nasir da ke sauri ya shige motarsa. Girgiza kai ta yi cike da jin tausayin yaron da irin yadda ya taso rayuwarsa, sai dai ta san rashin sani ya fi dare duhu. Da Hajiya ta san ko shi waye a gare ta ba za ta yi hakan ba, ko da yake daman ba ƙaunarsa take ba. Da haka suka koma gida, inda aka ci gaba da walima har zuwa dare wajen 6 na yamma. Hajiya kaka ta dawo, kasa kallon Nasir ta yi saboda kunyarsa da take ji da ƙaryar da ta masa, sai dai shi ko a jikinsa wai an tsikar kakkausa, sai ma tsokanar ta da yake yi. Ummi, don Allah ki sauri, kin san yaya Fadila ta tsani jira, cewar Safa da ke tsaye bakin kicin tana magana da umminsu. Marwa ce mai murmushi don ita Allah ya zuba mata fara'a, saɓanin Safa da ke da saurin fushi da mita. Ke kuwa Safa, nawa kike so ummin ta rabu ne? Hararta Safa ta yi ba tare da ta ce komai ta juya zuwa falo. Yauwa Safa, kamar kin san ku nake jira. Bata rai Safa ta yi tare da zaunawa ta ce, Yaya Fadila, ummun ai bata gama ba, to me amfanin ku da ba za ku taya ta ba? Ai Marwa na can tana taya ta, ke kuma fa? Turo baki gaba ta cike da tsiwa, bata ce komai ba. Tashi Fadila ta yi, ta ce, ke dai Safa, ba ki da mutunci, ko sai yaushe za ki natsu? Har 'yar uwarki ta fi ki natsuwa? Cike da jin haushi take bin yaya Fadila har zuwa kicin. Sai da aiki ummu, cewar Fadila. Matar ta yi shekaru 50, amma idan ba sani ka yi ba sai ka yi tsammanin ba ta wuce 35 ba, saboda kyau na jikinta. Hajiya Asma'u kenan, matar auren Alhaji Babangida, babban ɗan kasuwa mamallakin Steel Company da ke Kaduna. Uwa a gurin Fadila marainiya wuce ta riƙe ta tamkar 'yarta ta cikinta. Abin da take wa Fadila ko 'yar ta haifa sai haka. Uwar tagwaye 'yan biyu, kyautar Allah, Safa da Marwa. Cikin fara'a take cewa, 'yar tata, yauwa Fadila kin shirya kenan? Ummu, bari na taya ki mu yi sauri mu ida. No Fadila, na kusa ma, ki bar shi, je falo ki zauna ina zuwa. Ta ce, a ummi ni dai ki bari na taya ki. Haka suka ida sa tare har da Safa wacce ke cin magani don ta tsani aiki. Ummin kuwa ko ta kanta bata ba. Bayan sun gama komai aka shirya a wani ƙayataccen kwando mai kyau, inda Fadila, Safa da Marwa suka ma ummin ta su salama akan sai sun dawo. Marwa ce ta ɗauko kwandon. Ƙanin mahaifinsu Alhaji Sadam ne aka kwantar a asibiti, shine za su dubiya. Ummi kuwa bedroom ta koma, inda ta shiga bathroom ta yi wanka ta shirya cikin wata atamfar riga da zani. Bayan ta fito sai ka rantse da Allah ba ita ce ta haifi yaran ba. Allah ya mata kyan jiki. Bayan ta idar
da sallah sai ta dawo falo domin yau ba za ta je asibitin ba. Alhaji Babangida ne ya shigo cikin salama, miƙewa ta yi tsaye cikin fara'a. Barka da shigowa. Yauwa, ya amsa cikin fara'a tare da ƙara sowa ciki. Jakar da ke hannunsa ta amsa, shi kuma ya zube kan kujera tare da ajiye hularsa saman hannun kujerar. Dukawa ta yi har ƙasa ta gaishe sa tare da cire masa takalmin ƙafarsa. Yana murmushi ya cire malin ɗinsa ya miƙa mata. Amsa ta yi duka ta shiga da su bedroom ɗinta, sannan ta sauko ƙasa tare da ɗauko masa ruwa mai sanyi ta tsiyaya a kwaf ta kai masa. Amsa yi tare da shanyewa yana sakin ajiyar zuciya. Allah ya miki albarka, ya faɗa cikin jin daɗi. Amin ta amsa, sannan ta ce, abinci za ka fara ci ko wanka za ka fara? Ya ce, duk wanda uwar Fadila ta ce na yi. Dariya ta yi tare da kama hannunsa suka yi sama. Ta ce, to wanka uban Fadila zai fara domin zai fi jin daɗin cin abincin. Da haka suka haura sama tuna baya. Asma'u bayan ta koma makaranta san ba ta wasa da abin da ya kai ta shi take yi. A lokacin duk wanda ya kalle ta ba zai taɓa cewa ta yi wani aure ba, har ta taɓa haihuwa. Sun haɗu da wata ƙawa Sadiya wacce ta ga halinsu ya zo ɗaya sosai, suke mutunci da Sadiya duk da iyayenta masu kuɗi ne, shi yasa Asma'u ba ta fiye shige mata ba, ita Sadiyan ce ke shige mata. Da haka suka yi mugun sabo. Sadiya da suka yi wani hutu ta kai wa Asma'u ziyara bayan ta tura mata adireshin ta a waya. Sadiya ta dinga mamakin ganin Asma'u gida ita ɗaya ba ma daman ba su taɓa ba wa juna tarihinsu ba sai a ranar, inda sosai Sadiya ta tausaya wa Asma'u. Bayan komawar ta gida ta sanar da iyayenta, sosai suka tausaya mata, inda ta ce idan ba damuwa don Allah iyayenta su amince Asma'u ta dawo gidansu. Hakan kuwa aka yi. Asma'u ta dawo gidan inda take samun kulawa sosai da suke wa Sadiya, haka ita ma suke mata. Da haka har suka yi digirinsu tun tana tunanin Abdulhamid a zuciyarta, har ta manta da shi da soyayyarsa domin ta san sun yi wa juna ban kwana, ita ba ma ta fatan ƙara haɗuwa da shi. Cikin haka Allah ya haɗa ta da Alhaji Babangida, ya nuna yana ƙaunar ta. Mutum ne babba, duk da ko zai girma Abdulhamid ba wani sosai ba ne, yana da kuɗi sosai. Ya sanar da ita ya taɓa aure, sai dai matar tasa ta rasu wurin haihuwa, inda ta bar masa jinjira Fadila. Ta tausaya masa ko da ta yi shawara da Sadiya sai ta bata goyon baya. Ta ce gashi ba shi da mata, za ta ji daɗin zama da shi sosai. Tun ba ta son Babangida har ta fara son sa saboda mutum ne mai fara'a da alkhairi. Iyayen Sadiya suka mata komai kamar yadda suka yi wa 'yarsu. Da rana ɗaya aka yi bikin su. Sosai suke zaman lafiya da Alhaji, haka 'yan uwansa suna ƙaunarta domin iyayensa sun rasu, daga shi sai ƙaninsa Saddam da sauran dangi. Asma'u ita ta raini Fadila domin shekarunta 3 lokacin da ta zo gidan. Ba za ka taɓa cewa ba ita ta haifi Fadila ba. Shekara 3 a gidan ta haifi yaranta 'yan biyu suka amsa suna Safa da Marwa. Sosai suke zaman lafiya da jin daɗi. Tana son mijinta, tana kula da shi, haka yaranta sun taso cikin tarbiyya. Iyayen Sadiya ta riƙe su tamkar nata iyayen. Sadiya ko ita ce ƙawarta ta amana. Ita ma yaranta biyu, namiji da mace. Zuwa wannan lokacin Fadila na karatunta a KASU. Shekarunta 20 daidai. Safa da Marwa suna shekaru 14, suna JSS2 ci gaba. Sai wajen karfe 8 na dare direba ya dawo da su daga asibitin. Sannu da gida Ummi da Baba suka haɗa baki bayan shigowarsu. Yau sannunku, ya hanya, in ji Baba. Ummi ta ce ya me jikin? Fadila ta ce Ummi da sauƙi domin har abinci ya ci. To Allah ya ƙara lafiya. Suka amsa da amin. Fadila ta wuce ɗakinta bayan ta yi sallah, ta saka rigar bacci tare da kwanciya. Wayar ta janyo hoton Nasir ta danno, ta zuba masa ido a fili ta furta, Nasir, ina son ka. Me yasa zuciyarka ta kasa gane hakan? Fadila, muryar Ummu ta kira ta da sauri. Ta juyo a ɗan firgita ta ce, na'am Ummi, me kika ce? Zuba mata ido ta ce, na ga baki fito cin abinci ba. Miƙewa ta jikinta a ɗan sanye ta ce, to Ummi. Duk da ta yi da kallo har za ta fita ta kira sunanta. Fadila, na'am, ta juyo. Tunanin me kike yi? Me ke damunki? Ba komai Ummi. Ban yarda ba Fadila, akwai abin da ke damunki. Hawaye ne suka zubo mata. Ganin hakan Ummi ta kama hannunta suka zauna bakin bed. Ta ce, Fadila, me ke damunki? Wani ne? Ta faɗa, muryar tana rawa. Wani kuma Ummu ta tambaya a rikice. Me ya miki? Ta sake tambayar ta. Hawayenta ta goge ta ce, Ummu, makarantar mu ɗaya, sunansa Nasir. Wallahi zuciyata ta kama da sansa, ban sanya aka yi hakan ta faru ba.
Ƙura mata ido Ummu ce ta ce, Fadila, aure kike so? Girgiza kai ta yi, a'a kawai dai ina sanar miki abin da ke zuciyata game da shi ne. Ummi ina ƙaunarsa, sai dai shi bai san ina yi ba, mutum ne da kowace mace za ta so ya zama mallakinta. Muna gaisawa sosai da shi, zan iya ce miki a makaranta da gani Auwal sai Mahmud yake kulawa, mu ukun nan ne abokan karatunsa. Numfashi Ummi ta ja tare da dafa Fadila ta ce, yanzu dai ki mayar da hankali akan karatunki sannan ki dage da addu'a. Allah zaɓa miki abu mafi alkhairi a gare ki, zan taya ki da addu'a. To Ummu na gode. Kama hannun sai suka fita falo domin dina. Hajiya Mariya ce zaune a falo tana waya, haba Hajiya Saratu. Wai sai yaushe za ki dawo ƙasar nan? Da yake ta yi tafiya ne Dubai saboda tsarin kaya take. Hajiya Mariya ke dai bari. A cikin satin nan nake son dawowa insha Allah. To Allah ya dawo da ke lafiya. Sallama suka yi kowa ya ajiye wayar. Nabil ne ya shigo duk ransa a jagular sau da kalle sa. Nabil lafiya? Cike da sangarta irin ta 'ya'yan yaran masu kuɗi da ake ji da su ya ce, kaka abin da dad ke min a gidan nan yana bakanta min. Wai ni sai ka ce ba ɗansa ba? Me kuma ya faru? Tambayar Hajiyar. Ni ba na son yana min wani wa'azinsa, shi ba malami ba, amma da ya ga mutum ya fara masa wa'azi a cikin shigar nan tawa, mecece mai muni a ciki? Ta ce babu. To sai shi ne yake ce min kamar ba ɗan musulmi ba, sai ka ce ba shi haife ni ba. Tashi ta yi tsaye, yana ina? Ai yana gama wa'azinsa ya yi gaba, sannan har da cewa ya kamata na fara aiki. Kin ci fa kaka? To idan ban da abin da wani aiki zan yi? Ai kalata ta hutu ne, ko da zan yi aiki ya bari ko na koma na yi masters tukunna. Yadda kai ta yi kana ta ce, wannan gaskiya ne, ba wani aikin da za ka yi yanzu sai idan ka gama karatu. Dan cewa yi da cewa shi yasa nake son ki gira ni. Ke kanki a buɗe yake, dad kansa na cikin tukunya kamar wanda bai yi karatu ba. Murmushi ta ce, ai yaro, ni ce nan ake kira tsohuwar zamani. Dariya suka yi duka kamar za su tafa har kuma suka goce. Ya ce, Granny, ina son sana, ku aura min ita kafin na koma makaranta. To Nabil karka damu, zan yi magana da Hajarar. Na san ba za ta ƙi ba. Yawwa Granny, shi yasa nake mugun ɗasawa da ke. Ina gawa faɗa ya fice, ta bi shi da kallo cike da ƙaunar jikan nata. Fat ɗin Muhammad ya wuce tana hakinta saman kujera, ba ko sallama ya shigo da ido ta yi. Ta kalle sa, shi kaɗai ne zai iya shigo mata irin wannan yanayin ba tare da ta ci mutuncin kowaye ba. Amma banda Nabil da suke kallo kamar wani jigo kuma ginshiƙinta. Mom, barka da hutawa, ya furta tare da zama gefenta. Ta ce, barka Nabil, daga ina haka? Ina tare da Granny ne. Ɓata fuska ta yi amma bata ce komai ba. Zuwa can ta ce, ka haɗu da dadin ka kuwa? Mun haɗu. Yana mun maganar wani aiki. Mom, ina ne ina aiki a cikin wannan lokacin da nake son na koma England domin haɗa masters ɗina. Nabil, kai yanzu? Sai yanzu na ƙara gane baka da hankali. Ka san kuwa kamfani guda zai baka ka jagoranta har kake wannan maganar? Ka san burin da nake da shi a kanka? Nabil, akwai abin da nake so na shirya maka, kuma dole ka yi amfani da shi domin cikar burina tare da ɗaukakar darajarka. Cike da mamaki kuma a ɗan rikici yake kallon mom ɗin nasa ya ce, Mom, burinki kuma menene burinki akan dadi? Ba akan shi kawai ba, akan duka ahalin wannan gidan, kuma dole sai na cika, sannan kai ne tsanina da zai kai ni sama har in cimma muradina. Shi dai kallon mom Safiya yake cike da mamaki da al'ajabi, amma kasa cewa komai. Ta ce, idan ya yi maka magana akan aikin ka amince kawai. Kida mata kai yayi ba don biyayya ba, sai don so don ya cika burinta ko ya san manufarta. Nasir, masha Allah, Nasir karatu sai gaba yake tare da samun ƙwaruwar nutsuwa sosai a yanayinsa. Yanzu ma fitowarsa kenan daga lecture. Hashim, Fadila sai shi, domin kusan ko da yaushe in dai a makarantar ne zaka same su tare. Wajen kujerun roba suka nufa da ke gefe wasu furanni zama suka yi tare. Hashim da Fadila suna hira yayin da shi ya fara bitar karatun da suka yi yanzu. Fadila ta ce, Nasir manya, ka san fa ka fi mu sani, amma kana bita ka bar mu. Murmushi yayi kaɗan. Fadila kenan, kin san Hashim aku ne a fagen surutu. Idan na ce zan biye muku har mu koma wata lectures
ba mu yi komai ba. Ta ce gaskiya ne gashi ya san karatu. Gashi ka san karatu ya yi zafi mu ma shekarar mu ta ƙarshe. To kin gani harshen ya bata amsa. Ok yanzu sharri za ku min har da haɗa baki sharri ko dai gaskiya faɗar Nasa Farida ta yi murmushi to yanzu duk ba wannan ba karatunmu shi ne ya fi mana wannan surutun. Duka suka yi murmushi tare da mai da hankali ga karatun nasu sana. Ummi, wai me yasa kika wa Nasir haka a wurin sauka? Ni san ban ji daɗin hakan ba. Sana ta faɗa tana turo baki gaba cikin shagwaba. Ummi ta ja numfashi tare da kallonta. Sana ban san kina shiga abin da bai shafe ki ba. Da sauri ta kalli Ummi. Bai shafe ni ba kuma Ummi? Yanzu abin da ya shafi ya Nasir bai shafe ni ba? Jini na ne shi fa. Ai na fi ki sanin hakan ko? Bakinta a gaba ta ce ni wallahi ya shafe ni ya Nasir fa. Zuwa mata ido Ummi ta yi za ta yi magana. Hassan da Husaini suka shigo tare da Abbu. Duka suka musu sanda dawa suna amsawa tare samun wuri suka zauna. Kusa da Abbu Sana ta koma ta ce Abbu na sanu da hanya yauwa Asma'u miƙewa ta idan kawo masa ruwa. Bayan ya sha ya shiga ciki domin watsa ruwa su Hassan kuwa dining table suka wuce don cin abinci. Yasmin wai menene damuwarki? Hawaye ne suka sake zubo mata. Ta ce mama ba komai akan me zaki ce min ba komai bayan ga fuskar ki nan ta nuna kina cikin damuwa. Share hawayen ta yi tare da jan majina ta ce mama ba komai. Na ce Hajiya Maryam ba don tare da ta ce shikenan ke kika sani idan ta yi tsami maje. Ta yi ficewar ta zubewa sai akan bed ta sake rushewa da kuka tare da furta wallahi tun da ni na soka kai ma dole ka so ni wannan alƙawari ne na ɗaukar wa kaina. Ta daɗe tana kuka kafin ta rarrashi zuciyarta ta fita zuwa falon. Mama ta iske za ta fita gidan biki hakan ya sa ita ma ta ce ta ajiye ta a gidan su Ilham saboda ba za ta zauna ita ɗaya ba gara ta je su yi hira da Ilham ko ta ɗan ji sanyi a zuciyarta. Sosai Ilham ɗin ta yi farin ciki da zuwan nata domin ita ma ba abokin hira sai granny ɗinsu. Yanzu ma fat ɗinta suka nufa. Hajiya Mariya tana son jikokinta sosai tana jan su a jiki da hira da su hakan ya sa suka saba da ita kamar ma na biyar. Alhaji Abdulhamid zaune a ofis yana duba wasu takardu a hankali ya ajiye biyuwar da ke hannunsa ya yi shiru tare da ajiyar numfashi. Yaron da suka haɗu ranar walimar su Sana yake tunani kamanninsa da shi sun yawa waye shi. Ya tambayi zuciyarsa duk da ya san ba shi da amsa. Wata irin ƙaunar yaron yake da son haɗuwa da shi. Asma'u ya tuno ƙirjinsa ya buga da ƙarfi zai so ya sake haɗuwa da ita ko da sau ɗaya ne. Hawaye ne suka zubo masa da ya tuno shekaru masu tsawo. Limshe idanuwan sai hawayen suka samu damar saukowa kumatunsa. Jin ana buga ƙofa alamar yana da baƙo ya sa shi saurin share hawayensa tare da ba da izinin a shigo. Wanda ya ga ya shigo ne ya sa shi miƙewa da sauri cike da kaɗuwa. To masu sauraro bari mu dakata a nan domin jin wane ne kuma ya zo ofis ɗin Alhaji Abdulhamid sai in ce da ku mu haɗe a cikin feji na gaba. Da fatan za ku mana subscribe sannan kuma za ku dinga like. Mun gode.